Wannan shine ruwan isa a yanda mu 'yan Nijar muka sani, yanda kuma duniya ta sani shine ake ce ma Niger River, wanda yake tasowa tun daga ƙasar Guinea ya ratso Mali ya ratsa Nijar ya wuce har zuwa Najeriya insha Allah. Amma wannan dai nan da inda ake wasa da waɗannan motunan ruwan nan Niamey ne. Nan cikin garin Niamey ne insha Allah ake waɗannan wasanni tsakanin samari da 'yan mata a wurin shakatawa har ake gasan tsere. Tun daga shi kuna kallo wannan gadar ita ce wadda take kai ka University Abdu Mumuni idan ka tsallaka zuwa Harubanda kenan ba? Yawwa. Kuma kusa da ita akwai hotel Gawai insha Allah kun ga fon ɗin gata nan insha Allah. Nan kuma irin wuraren da samari da 'yan mata ke shakatawa ne gefen ruwa da sauransu dai. Kenan kun ga muna da ruwa amma ruwan namu ba irin ruwan nan bane wanda yake jawo ma ƙasa arziki na musamman. Amma ba komai za mu iya cewa alhamdulillah a haka ma wannan ruwan ma rahama ne tunda al'umma na noma sosai a gefen waɗannan noman shinkafa, alkama, kamun kifi tunda abu ne ya ratsa ƙasa ya wuce. Sai dai baya kawo irin manyan jiragen nan baton da ake ƙasashen waje kamar yanda ake. Tunda rashin ruwan nan yana ba mu matsala amma ba komai alhamdulillah, alhamdulillah Allah ya kawo mana ci gaba. Domin da a ce muna da teku, da a ce muna da teku, da yanzu gaskiya yanda 'yan Nijar suke da ƙoƙarin neman na kai, yanda muke da jajircewa, wallahi wani ma ba zai san da gwamnati ba. To duk rashin wani lokaci rashin wasu abubuwan suke sa ka ji mutum ya zo yana ta kaza kaza. Kuma sai Allah ya samu ƙasar mu faffaɗa ce muna da faɗi sai ya kasance kuma ba mu da dausayi na ruwa kamar sauran wasu ƙasashe waɗanda za ka ga idan ka gansa a karta ɗinsu za ka ga ƙaramar ƙasa ce kuma za ka ga suna da tekuna kamar in kuka ɗauka Benin ko Togo. Gashi yanzu ta waɗannan ƙasashen muke yo da kaya daga ƙasashen Turai. Hatta yanzu man fetur ɗinmu da muke so mu fitar ta Benin muke so mu rinƙa kai shi kasuwar duniya saboda ba mu da teku. Kuma wannan tekun ana noma, ana abubuwa fiye da tsammanin mai tsammani ga harkar da ta shafi wutar lantarki. Yanzu hatta wutar lantarkin nan kuna ga in ba yanzu ba da ake harkar baraji da kan daji ta Nijar wadda ake sa ran 2025 za a kammala. Kun ga ai ba mu da abin da ya shafi wannan ruwa. Su kuma waɗannan ƙasashen duk suna da ruwa amma kuma da yake ƙananan ƙasashe ne har yanzu sun kasa ƙoƙari su ma kansu wuta ta kansu ba su da. Amma mu ku duba ku gani cikin hukuncin Ubangiji ƙoƙarin da ake ta yi na a ga an haɓaka wannan ƙasa tamu. Mun samu mun ƙara ci gaba. Ana mana abin da ya shafi wutar tamu ta kanmu insha Allah. Tunda bayan wannan ma ai kowa dai na kallo yanda ake harkar fano da solar ne abun nan Gorobanda ne. Wurare dai daban-daban da ma wutar da kwanakin baya aka buɗe ta jihar Zandar wadda za ta iya ba Zandar wuta har ta ba Maraɗi da Tawa. Kun ga sai mu ce masha Allah ƙasar mu sannu dai ba ta hana zuwa. Bi iznillah tunda kullum duk in aka yi kalasiman a cikin ƙasashe a kowane fanni transparency ne doing business ne abin da ya shafi harkar jin daɗin al'ummar ƙasa ne ta kowane fanni za ka ga kullum samun ci gaba muke haɓaka muke. To shi yasa wani lokaci faɗin ƙasarmu da yanayin yanda ƙasarmu take mutane ba sa tsayawa su yi remarken wasu abubuwa sai ka ji mutum ya fito yana ta ɗumumuwa san bagai iri-iri. Wani ma idan ka bincike shi mecece Nijar jiya bai sani ba, mecece Nijar yau bai sani ba, amma sai ka ji abubuwa sai dai godiya. Kuma alhamdulillah kullum cikin gina ƙasa ake. Muna fatan Allah ya ƙara mana ci gaba, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka mana wannan ƙasa tamu mai albarka wadda muke ƙauna a kullum Nijar sai mun rufe masha Allah. Sannu a hankali dai muna kallo wannan airefar Jawar Hamani kenan wanda babban filin jirgi ne wanda a Afirka ta yamma babu wani filin jirgi da ya kai shi faɗi. Ban ce fa harkar business ba, faɗi, girma, yawwa. Amma harkar ta jama'a ce to wannan sai kuma mun koma Google mun sake bincike mun gani a yanayin fasinja haka. Amma dai a kowane lokaci baya rabuwa da sauka da tashin jiragen sama insha Allah. Shi yasa kullum muke ƙaunar ƙasarmu, muke zama 'yan sitan zaman 'yan kishin ƙasa. Domin namu sai namu duk rintsi a kwana a tashi insha Allah za mu zama abun kwatance kamar yadda ce nake buga misali mu ma haka wataran za mu buga shi bi iznillah Afirka nan da ma duniya baki ɗaya saboda ƙasarmu tana da abubuwa sosai muna da arzuka iri daban-daban
alhamdulillahi har yanzu wasu abubuwan ba a taɓa su ne ba kuma a nuna ma duniya akwai su, saboda sai an ƙara horuwa tukun, sai mun ƙara horuwa da ilimi insha Allah. Allah ya ƙara dafa mana dai. Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da duk mai son wulaƙanta mana ƙasa ko mai son tozarta mana ƙasa. Allah ya shiga tsakaninmu da azzalumai dai. Allah ya dafa ma ƙasar nan tamu. Allah ya kare ta da karewarsa. Allah ya ƙara mana ƙaunarta da kishinta ma a kowane hali.